hikima ka cika sannan iya zazzaboyin da kai yadda wato na yi maka wahayi yadda za ka na iya magana. Kun kana cikin tsohon goyon da Annabi Isa ya zo yana bayani ka san cewar wahayi ne daga Allah. Babu san zuciyarsa a ciki ko maganarsa da ba ta warware juna. Magana ce tana fitowa turyan daga bakinsa. Allah madaukakin sarki ce wannan hikimar ma ni ne na yi maka wahayinsa, ni'ima ce da na yi maka. Wannan raka na sanar da kai ilimin a taura. A taura ba ta saukarwa Annabi Musa, Allah ya sanar da Annabi Isa ilimin a taura. Ba ma na Annabi Isa Musa ba ma hatta na ka wal Injila ga na ga ne kuma na baka littafi. Allah ya ce na sanar da kai ilimin littafinka na Injila. Ka san hukuce da ke ciki ka san yadda za ka kira mutane. Domin ya ce ata ne likitaba ko an ba da littafi. Da littafin shi ne al-Injil, littafin Injila. Wai ta hukumin da tsiri. Ka tuna lokacin da kana iya ka suranta daga yunku daga tabo. Annabi Isa ne zai zo ya samu tabo ya suranta duk abin da wato Allah madaukakin sarki ya ba shi damar surantawa musamman yana tsiri kamar sifa na tsuntsu. Annabi Isa zai yi ɗauki tabo haka ba yara suna yin turmi da kamariya da tabo ba suna yin jirgin roba da tabo ba da sauran abubuwa. To Annabi Isa zai yi tsuntsu da kuka ciki da kai da jela da kaza da siffar tsuntsu sai ya fito. Allah wanda kuke sarki ce ka tana lokaci da kana iya ka tura da tsuntsu wato mira tsini daga tabo ta haya ce tsini kamar siffa na tsuntsu wato bi izini da izini na kana yin wannan fatauku fiha fatakuru khayran bi izini yayin da kai kura a ciki nan take sai Allah ya sa wa wannan tsuntsu din nan wannan tabo din nan sai Allah ya sa masa rai ya tashi da